muna ta burgewa ostentation, ai magana mai daɗi incantation, ai abin da zai yau implication, ai babu kisa immolation, ai muna rigakafi prevention. Sun kasa sun gajiya. Sananka, ina mun Lafiya kalau. auna kalam. Lafiya kalau. Bana Je Lagos ne. Yake kin san mu ba masu zama ba ne, mu dan je mu nemi abin kanmu. To yanzu dai shine naga ya dace na zo mu ko gaisawa ne. gaskiya ka kyauta. To amma dai ya naga gaba ɗaya duk ka buka canza. Kamar ya ke. Kawai gaba ɗaya na ganka ka zama wani iri. Ba kamar yadda na san ka ba. Ai wannan ai normal ne, ai irin gashin nan da muka dan tara da wannan ai normal shine gayin ai. Ya labarin soyayya ne. Labarin soyayyen mu yana nan. To yanzu kina ganin abba ba matsala duk abin da ya kamata in na neman Allah da ba matsala wajen neman aurenki. Gaskiya ba na tunanin da matsala, amma kuma gaskiya akwai yaya na ma gaskiya ba zai yarda da irin wannan. In dai ya ga yanayin shigar kama bai zama lalle bai aminci kamar yadda ka sani. Ta sani dai duk duniya na babu wanda nake so ba a cikin zuciya. Ajiye wannan magana kawai lokaci ne, in zan turo ainihin maganar aure tsakanin. Ke waye wannan? Irin wannan mutanen kike tsayuwa da su? Yaya ba saurayi na. Yanzu wannan shi kike tunanin ki kai shi wurin abba? To malam ni Abin da nake so da ke kan sake ganin ki tare da shi. Wuce ki gida. ai ni ban san ka ba, kawai kai sauri ka kora. Kai ni kake tambaya waye ni? Ni da kanwata? Wa sani ma ko me Abin da gadin nake gida so ne? da kai. Ko me gadin gida ne? A ni ban Ni kake sani. gaya mu haka da yau kan sake ganin ka kofar gida. Wuce ka ba mutane. Ba ya zaka ce zaka Ka kura bar kofar gidan nan na gaya ma. Ka isa Tun ka kafin tsira raina kura na rani. ɓaci. Ka isa. Ba za ka tafi ba? Ba zan tafi ba. Me kake ji da shi? Na gaya ma ka tafi ko? Me kake ba zan tafi ba.